Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma ‘yan uwa ‘yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alal haƙiƙa, ministan kasuwanci, minista mai kula da masana'antu, Abdullahi Saidu, yayin wasu ziyarce-ziyarce da yake kaiwa a dukkan ma'aikatu da suke sarrafa kayayyaki na cikin ƙasa. Wannan ziyara ta mai girma minista ta biyo bayan wani ƙuduri da gwamnati ta ɗauka na cewa daga yanzu, daga wannan lokaci, duk wasu kayayyaki da ake shigowa da su daga ƙasashen waje, duk wasu abubuwa da suka shafi ƙasa, duk wani kaya da ake sarrafawa a ƙasar waje, to idan har ya kasance ana sarrafa irin shi a cikin gida Nijar, to waɗannan kaya gwamnati ta hana a shigo da su. Waɗannan kaya gwamnati ta hana a shigo da su. Abin nufi, a cikin ƙasarmu ta Nijar, kayayyakin da ‘yan Nijar suke sarrafawa da masana'antu da kamfanoni namu na cikin ƙasarmu ta Nijar, duk kayayyakin da suke sarrafawa, to gwamnati ba ta yarda ba, ba ta kuma amince wani ɗan kasuwa ya yo komandikin irin waɗannan kayan ya shigo da su cikin ƙasa. Wato wannan wani mataki ne na bunƙasa tattalin arzikin ƙasa, musamman ga kamfanonin cikin ƙasa, musamman ga ‘yan ƙasa. Wannan wani mataki ne mai matuƙar muhimmanci ga ƙasa. Duk ƙasar da take taƙamar, take kuma da gurin ta ga ta tsare ma kanta mutunci wajen ganin tana sarrafa kayayyaki, to wajibin al'ummar ƙasa ne su yi aiki da kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida. Wannan shi ne riba, kuma shi ne abin da gwamnati take so. Lallai babu shakka a cikin ƙasarmu ta Nijar ana sarrafa kayayyaki san barkatai, ga su nan bila adadin, amma kuma sai ka dinga ganin ana shigowa da su daga waje. To sabida mi? To ai a wannan lokaci na baya gwamnati ba ta ɗauki matakin cewa ba waɗannan kayayyaki da ake sarrafa su a cikin gida an hana shigowa da su. To a yanzu kuma an ɗauki wannan mataki. Yanzu idan ana sarrafa takalmi na roba a cikin Nijar, to fa ga duk ɗan kasuwar da yake kawo takalmi na roba ya shigo da su a cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙalubale a gare ka. Kenan waɗannan takalmi na roba da kake shigowa da su daga waje, to wajibinka ne ka je ka sayi wannan kaya ga kamfanoni na ƙasa, ka zo ka saida ma ‘yan ƙasa. Wannan shi ne abin da gwamnati take buƙata. Kamar misalin kamfanoninmu na shinkafa, kamfanin Ridi Niger yana ƙoƙarin ya wadata ƙasa da cimaka a kowane fanni. To fa wannan doka za ta iya yin aiki wajen hana shigowa da shinkafa daga waje, muddin aka tabbatar da cewa shinkafar cikin ƙasa za ta wadaci al'ummar ƙasa. Idan ka ga an baka damar ka kawo shinkafa daga waje, to sai dai ka kawo ta ‘yar kaɗan domin a cike wani giɓi da ake tunanin an rasa. Amma in dai ba shi ba, to gwamnati ta ɗauki mataki ta kuma hana. Wannan abin a yaba ma minista mai kula da kasuwanci ne, wannan abin a jinjina mishi ne, wannan abin a yaba mishi ne. Kuma mun ga ya yi ziyarce-ziyarce masu matuƙar muhimmanci, musamman wajen
kamfanoni da suke samar ma da al'umma abinci, kama tun daga ruwa, kama tun daga abin da ya shahi biredi, kama tun daga abin da ya shahi madara, da duk wasu sauran nau'i'ika na abinci da ake kawo su wajen al'umma idan an sarrafa su cikin gida. To minista ya kai ma waɗannan masana'antu ziyara wajen jan hankalinsu da su ci gaba da irin ƙoƙarin da suke yi na ganin cewa sun tsabtace abinci, sun yi abinci mai inganci, sun yi abinci mai gina jiki, sun yi abinci wanda bai da guba, sun yi abinci wanda bai da wata matsala ga al'ummar ƙasa in sun ci. Inda suke da kuskure, mai girma minista ya kwatanta musu, an kuma zauna da su an nuna musu irin matakan da ya kamata su bi domin ganin cewa sun samar da abinci mai inganci. Mai girma minista, wannan abin a yaba mishi ne a wannan ɓangare na ministan kasuwanci da masana'antu na ƙasa Abdullahi Saidu. Ya yi ƙoƙari kuma muna ƙara jinjina mishi da ya ci gaba da irin wannan ƙoƙari. Ba a cikin birnin Yamai mai girma minista ya kamata kaɗai ya yada zango ba, ya ɗauki dukkan illahirin faɗin ƙasa baki ɗaya, duk inda ke da wasu masana'antu da suke sarrafa abincin da mutane suke ci, to wajibi ne a kai musu ziyara, a ga yadda suke gudanar da ayyukansu, a ga yadda suke tsabtace abinci ta yadda suke sarrafa shi su kawo shi ga al'umma. Kenan don haka muke da buƙatar mai girma minista ya ci gaba da yin wannan ƙoƙari. Babu shakka abin a yaba mishi ne, kuma abin a jinjina mishi ne. Wannan shi ne abin da ya kamata a ce kowane minista yana yi daga kowace ma'aikata da take ƙarƙashin ofishin shi, domin ta haka ne duk aikin da ake yi a kan talakawa zai samuwa a kan talakawa. Al'umma, ‘yan uwa, ‘yan Nijar, Allah Ubangiji ya tsare mu ƙasanmu, ya tsare mu shugabanninmu, ya tsare mu duk